taso karfe 6. ina daukan ka saboda zamu gaya ma duniya abin da ya faru, zaluncin da aka muku, saboda al'umma su sani. Kai mai sunanka? Yusuf. Sunanka? Yusuf Ibrahim. Daga wani gari ka zo? Daga Ondo State. Zuwa ina zaka je? Zuwa Bauchi na je. Zo ka tsaya kai ma. Kun je Bauchi mene? Mun je ziyara. Mun tada ziyara da zikiri wajen Alhaji Shehin cikon shekara. Na'am. To sai me ya faru kuma? Daga nan za mu kai magana. Za mu dawo nan, za mu bi mu je gida hanyar zuwa gidan mun shigo Pilaton. Na'am. Daga nan mutane haka nan ko suka tare mu ko suka kama bugun mu. Koma gidan mu zuwa. Suka kone mamu mota. Suka kone mamu mota, suka kakkashe mamu jama'a, ga suna ana ta duba ba san abin da iyaka wanda aka kashe. To shikenan. Ya kuka sira? Mu Allah tsira da mu, ni ina tafiya na gani wani bahaushe gara cikin mota ya bude mana shiga na tsira da shi. Shikenan. Wannan jinin da yake kafanka me ya faru da shi? Jini a kafanka? Jini a kafa. Wannan gawa dai muna dauka. Lokacin da aka kawo su asibiti, da wanda suka risu, da wanda ba su risu ba, muna saukar da gawa muna dauka wannan kuma su rauni. Yanzu mutane nawa ne aka samu wanda suka mutu? Wanda suka mutu? Mutanen 25. To Allah ya ji kansu. Amin. Wanda aka gane ba